Gaskiya ne, Allah ɗaya gari banban. Su dai wa'annan mutanen da kuke gani gaba ɗaya rayuwarsu ba abin da suka iya bayan su ci nama, nama ma na kowanne dabba har in sun kama a daji. Su ba sa noma kuma ba su san meye noma ba, ko kiwo ba su san shi ba. Ma'ana sai dai ko su shiga daji su yi farauta, duk abin da aka kama a dajin nan haka za a kawo shi gida a ci. Wani lokaci ma tun daga dajin za su fara yayyanka shi, su fara kace-kace da namansa, a yanda har ɗanyen nama za su iya ci kamar yadda kuke gani a wannan bidiyo ɗin. Su dai wa'annan yaran su ne kaɗai yanzu watan har yanzu akwai wannan asalin jinin mutanen daɗin nan a jikinsu, yadda ba su yadda an gurɓatar musu da al'adansu ba ko na wasa. Su dai da kuke ganin su dinnan ba sa noma, ba su san me noma ba, kuma ba su san ya ake noma ba. Ma'ana ba abin da suke ci bayan nama, ko irin noman nan na masara ko kuma wani abu wanda za a shuka a kuma girbe shi don a ci, su sam ba su san shi ba, kuma ba sa so su san shi. Bayan kawai su je su yi farauta, in suka yi farauta ko me suka samu a gurin farautar nan to sunansa abinci, ma'ana sunansa nama kenan. Don haka kuka ga nama da su iya cin ɗanye, da su iya cin dafaffe, da su iya cin gasasshe, da su iya cin kuma naman kowanne dabba ne in sun kama a daji. Su dai wa'annan yaran su ne yanzu guda ɗaya tilo da suka rage a Afirka, wanda kowanne lokaci in turawa sun gansu suna matukan alfahari da su. Shi yasa kowanne lokaci za ku iya ganin hotonsu ko bidiyon su a kafafen sada zumunta suna trending.